Kaduna na je na dawo, sai aka ce da ni wai kin tafi Oyo. Gashi na dawo kamar wani dan koyo, sanadin sonki ne nake yin kai kawo, don haka taimake ni kin ji ki dawo, ban san yaushe ne ai zaki dawo. Za na faɗa miki dukan damuwana, don ke ce kadai a zaune cikin raina. Yaushe ne za na daina hawaye na, wacce da ke so ta mini ban kwana. Tabbas yarinyan fa kyakkyawa ce, sannan ilimi kuma ta dace. Zan faɗa zantuka na domin ke ce ta farko, ke ce ta farko. Washe gari da safiya ta kira ni, ta ce da ni na zo akwai labari. Ko da na zo gujin ta kyakkyawa, kasan ta zamanta son kowa. Da na zo sai ta kama hawaye, ni ko na ce da ita dai na hawaye. Sai fata ce da ni za a raba mu, don haka dole ne ta zubta hawaye. Na yi kukan rashin ganin ki masoyiya, yanzu kuma za a raba mu. Gashi fa son kike ta girma a zuciya, ke kaɗai ce sahiba. A taimaka bar ni da ke, saboda son ke mallake. Raba ni da ke masoyiya, kamar ba an cire mu rayuwa. Wai ba mu dace ba, ba mu dace ba, wai ba mu dace ba. Banda ko kuɗi da mota, shi yasa suka yi ta ce wai ba mu dace ba. Bisarash. Masu sauraro, idan wannan shi ne farkon ziyartar mu wannan tashar namu mai albarka, wato Na Kai Ido TV, namu so don Allah da ku danna mana subscribing, kana da alamar kararrawa. Hakan ne zai ba mu damar isar da sako zuwa gare ku. Mun gode.